kimanin dakaru miliyan 30 da 'yan kai daga kowane ɓangare. Babban abin mamakin ma shine hatta gawawwakin da ke a wurin ba su wanzu ba. Kai ka ce wata 'yar ƙaramar kasuwa ce aka ci, sannan kuma a lokaci ɗaya duk aka watse. To, a daidai wannan lokaci da wannan abin mamaki yake faruwa a sansanin yaƙin, a can da garin Bukos, ƙasar Kamrishka, inda duka ƙabilun jinsukan aljanu ke rayuwa, babba ɗan babba, sarki bisa kowa, sarki Ed da Kuri ne cikin wata iriyar azabtacciyar shiga irin ta kayan yaƙi, ya yi shirin, ya yi jigub a tsaye yana kallon tafin hannunsa. Bayan ya gama kallon duk abubuwan da suka faru a sansanin yaƙin, sannan kuma ya tabbatar da duk dakarunsa sun dawo wa'anda suka rage, sai kawai wani namijin murmushi ya bayyana akan fuskar tasa. A take kuma a cikin rabin daƙiƙa murmushin ya ɓace. Kai idan ma baka da ƙarfin iko, to fa babu ta yacce za a yi maka ga wannan murmushi, ko da kuwa a ce ka shekara ne kana kallonsa. A take sarkin ya ɗaga hannuwansa biyu sama, kai ka ce addu'a ce yake shirin yi a lokaci na gaba. Haɗiye hannuwan nasa ya yi wuri ɗaya, sannan kuma a lokaci ɗaya yadda ke ƙasa da ƙafar tasa a take ya ɓace ɓat. A daidai lokacin ne kuma a daidai ɓangaren nasa na hagu ya yi haske, sai dai abin da yake cikin hasken nema ya bayyana. Abin mamaki shi ma haskensa ya ɓace. Bari mu matsa can gaba kaɗan, a can cikin babbar fadar gidan dodo. Na san watakila abubuwa biyu su faru, amma farin cikin hakan ko kuma dai ka fusata. To amma ko ma dai ne daƙiƙu 6,000 na baka. Idan ka shirya, ina ga shi kenan. Idan kuma baka shirya ba, watakila ka yi kuskure irin wanda zai sa ka yi nadama, watakila ma har zuwa numfashinka na ƙarshe. Wannan shi ne zai zama gabatarwa. Gundarin saƙon shi ne, sanin kanka ne cewa akwai baƙar gaba a tsakanin manya na gidan baƙi, gidan aljanu da kuma magabatan gidan dodo. Na san ka san tun a zamanin ƙarnin wuta, tun kafin zamanin jimda, an gwabza mugun yaƙi a tsakanin gidajen guda biyu. A ƙarshe manya sun samu manyan raunuka, dalili wanda ya janyo rashin nasara a duk ɓangarorin guda biyu. A ƙarshe kuma an yi rashin manya. Sai dai ka yi sani cewa tuni babban sarki Takuru ya sanar da Yarima Ed, Yarima mai jiran gado, cewa asalin tsibirin iska shine asalin Nazafort. To amma sai dai magoya gidan dodo da kuma asalin 'yan gidan dodo ba sa taɓa yarda da wannan asalin gaskiyar. To amma na san kai ka san gaskiya. Dan me ba za ka bi gaskiya ba? Ko babu komai, kai ɗin sarki ne, sannan kuma ka san na san ka shiga asalin ɗakin karatu, asalin ɗakin tarihi na gidan dodo, kuma na san ka san asalin haƙiƙanin tarihi. Sai dai dama an ce ita zuciya ba ta taɓa barin ƙwaƙwalwa da kuma sauran gangar jiki su aiwatar da abin da suka zartar 100% ba tare da ta sako so irin na zuciya a cikin al'amarin ba. Ni ina ga wannan shine haƙiƙanin dalilin da ya sanya ka bijirewa gaskiya. Sai dai ka gwammace a yi yaƙi, a zubar da jini, a kashe kawai,
kawai don cikan naka burin. Sai dai akwai wani sirrin gidan aljanu, sirri wanda ba a saninsa ko a gidan aljanun face an zamo sarki. Sirrin kuwa shine